babba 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 ga babbar sallah, babba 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 ga babbar sallah, babba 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 ga sallah babba. Shagalin babba sallah muka zo sai ku yi maraba, abinci da nama da shi ne za ku yi mana garba. Yan uwa da abokai banga kun taɓa ba, babba babba aka ce kuma sallah babba. Ku fito ku fito ku fito ku fito ku fito ku fito. Komai in zan Allah shi zan sanya farko, shi ne ya amince furen da ke sama na sunko, shi ke kare ni kuda an shirya mini tarko. Allah na tuba gari ka na zo da koko, zan yi aiki ko da kaina zai yi sanko, in yi waka domin a cikin su na zama na farko. Allah komi kai daidai ne kake da iko, in ka yanke hukunci ba wanda zai yi maka biko. Kai ne ka amince na dora waka dango dango, Allah ka amince in na yi waka ai mata sako. Allah ka amince in na yi waka ai mata sako. Sallah muka yi baba na mama na ku yi min oyoyoyo, ga abinci da nama wayo ni daɗi wayo, ga sabbin kaya kowa da kowa ya sanyo. Sallah sai ake yin layya, wasu rago wasu akuya, ranar ba a cin gaya sai an soya mana miya. Dan kun san bana sanya wasan turmi da tabariya, zan yi da cinya kaji ni zan wa biyayya domin ka biyo na shirya, ni na shirya. Kai ranar sallah ta yi kaka ci abinci in yayi sanyi, kaka ɗau abu in yayi nauyi, ranar sallah ba aiki, ka yi zaman ka kai yau shauki, Allah ya sa maka maki. Ranar sai mun hau doki, ina mata ina mata ina mata ina maza, ina mata ina maza, da mu da ku wane ne ya fi gayu? Kwalliyar mu ta yau ta wace ce tafiyan kyawu? Kun yi kunshi min yi aski, mun sha shadda ta sha wanki, kun sha leshi ga jan baki, mun fi kudi 'ya'yan banki, sai dai a gida kuke mulki. Kun hau giwa mun hau doki, sai ba mun je karɓo girki, duk shuka sai ta sha taki. Na gano jama'a sun taru, maza mata sun jeru, wasu tsaye wasu kujeru. Allah ya ba mu ya kara, 'yan dubu muka tara, kaf cikinsu ba mu da tsara, zakara shi ke yin cara, yara ke kamun fara. Abokai na zan sa ku, kaf cikin ku bani da shakku, duk inda na je nan za ku. Na sanu da diba wiketi, dole ne in yi maka baiti, dan baka yawon titi, kai ke dora na saiti. Mu da diba wiketi kai, makiyanka sun zama bayi, ga wankan shadda kai, dole ne ka sa su tsamayi, saura sai dai su bilayi. Na san yau ka alzaki, dole ne in yi maka maki, tafiyan nan kai ne sarki, kai ke nemo mana sauki, dole ne mu kira ka da gunki, yaro baya maka tsaki, kafi karfin kamun kaki.
ina kake malam Nasir baka ruku kana yin fasin su lebura kai ne mai sun Nasir Allah karo girma kariyar makiyan kascin ma guna kana da alfarma na sanyo ka alwafa mai gida Allahu ya dafa jama'a dan Allah ku tafa ga zaki wafa ya zo gon aiki yana da kwazo yau mu ba ma cin kanzo ina Ismail Aisu kai ne so kai ne wanda mata ke so jama'a dan Allah ku taso nasara ta yi maka na so maza kai ba na saka sannan ga awwal wes Ibrahim ina kake nawa makiyin ka shine wawa abadal hadbota kenan dole ne kai ma in saka sannan ga Hamza anje ka ci su gida ka ci su waje sun dawo kuma ka ba su waje sannan ga uske nawa dole ne kai ma in saka waka ita ce aikin ka